Assalamu alaikum jama'a, barka da zuwa Ambition Hausa TV. So yau na kawo muku wani sabon bidiyo ne akan Adamu Garba inda yake cewa yayin farkin Queen Elizabeth tana aljanna. Kamar da za ku gani a cikin bidiyon nan. To jama'a, menene ra'ayinku? Ina so ku comment, ku faɗa ra'ayinku akan wannan bawan Allah da yake faman trending online. Sannan ka manta ku danna mana like, sannan ku subscribing a wannan channel domin samun bidiyoyi kamar haka. Mun gode. Kai jama'a, kuma dai mutane an cika shishigi wallahi. Ina ruwanka da tsarin Allah, ina ruwanka da al'amarin Allah, ina ruwanka da rahamar da Allah ya so ya dora wa bawansa kowaye ne. Ni fa a nawa ganin wannan Queen Elizabeth din ta fi ma musulmai dewa daga cikin musulmai da suke faredin kansu a matsayin wai su wanda su sun fi kowa tsarki. Bayan Allah subhanahu wataala sai da ya gaya mana da kanmu mu daina aibanta kanmu, mu daina tsarkake kanmu, falatu zaqu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ina ruwanka da shiga abinda Allah ya ce shi ya fi ka sanin wanda ya fi shi takawa, kada ku tsarkake kanku. Amma an tsaya ana taure adawa saboda nayi mafarki na ce na ga Queen Elizabeth a cikin aljanna, ko kuma na ce ita yar aljanna.